Yau ita ne World Diabetes Day, wato ranar da ake tunawa da masu lalurar sukari a duk duniya. A yau duk duniya ana kawo zancen masu ciwon suga ma duk duniya a san yadda ciwon suga take damun masu ciwon suga, take damun 'yan uwansu, take damun al'umma. Sunana Ayuba likitan suga, ni likita ne kuma kwararre a ɓangaren suga. Wannan shekaran ana maganan kiwon lafiyan masu ciwon suga. Don an lura cewa yawanci ana damuwa akan shuga ta yi kyau, amma ba a damuwa wai shin kan mai lalurar sugarin nan ya yake ji, ya tunaninsa, wani matsala yake ciki. Yana da kyau banda gyara suga a yi tunani akan shi mai lalurar sugarin me yake ji. Mai lalurar sugari yana samun damuwoyi da yawa, kamar 3 cikin 4 masu ciwon suga suna samun damuwar yawan tunani, kuma banda haka 4 cikin 5 masu lalurar suga suna samun damuwar gajiya. Zaka ga mai lalurar suga ya ce shi kan abin ya ishe shi, ya ajiye magani, ya ajiye kiyaye abinci, baya gwaji, ya ce shi ya gaji. To irin wannan damuwan da mai lalurar suga yake samun kanshi, dalilin da yake faruwa shine an damu a gyara suga, ba damu da shi mai lalurar sugarin ba. So mene abubuwan da suke damun kiwon lafiyan mai ciwon suga? Na ɗaya shine abubuwan da suka shafi yawan tunani. Na biyu kuma rashin samun asibiti da za su lura da su. Ko da shike asibiti a karkara, amma ba su da isasshen kayan aiki, kuma masu aikin ba su da isasshen ilimi su lura da masu ciwon suga. Sai ka ga masu lalurar suga sun samu kansu a cikin wani damuwa, kuma kiwon lafiyarsu ta samu damuwa. Na gaba kuma rashin taimakawa da masu lalurar suga ba su samu daga wurin matansu, yaransu, 'yan uwansu da abokanayensu. Ya kamata masu lalurar suga a taimaka musu, ba kullum ana kyamansu, ana zaginsu, ana ganin su kamar kaya ba. Na gaba kuma wani lokaci mai lalurar suga zai same shi da wuya ya kiyaye zancen abinci da motsa jiki. In ya samu kanshi a irin wannan, zaka ga zai wuya sugansa yayi kyau. So duk wa'annan suna cikin damuwoyi da masu lalurar suga suke samun kansu, yadda zaka samu cewa ba su cikin ƙoshin lafiya. Mene mafita? Yana da kyau kai da kake lura da mai lalurar suga, cikin lokaci zuwa lokaci ka tura shi wurin likita na kwakwalwa ya duba lafiyarsa, ko yana cikin yawan tunani, don a bashi taimako, kar ya kai lokacin da komai ya ishe shi. Na gaba kuma ya kamata kowane asibiti ko da ina take ta samu isasshen kayan aiki, kuma masu aiki a wurin su samu isasshen ilimi na lura da mai ciwon suga. Na gaba kuma ku 'yan uwan masu lalurar sugari, ku abokanayen masu lalurar sugari, ku ba su karfin gwiwa, kar ku gansu kaman kaya, kar kuna kyamansu, amma ku taimaka musu. Mai lalurar sugari kuma ya kamata ya dage ya lura da motsa jiki, ya yi kuma kiyaye abinci. Muddin ana bin wannan dalla-dalla, za a samu da sauki. Don kowane shekara masu lalurar sugari karuwa suke yi. A yanzu masu lalurar suga sun fi miliyan 500, kuma 1 cikin 10 na wanda sun kai shekaran azanci suna da ciwon suga. Wato in ka kirga mutane 10 suna zanne a wuri ɗaya, za ka samu 1 mai ciwon suga. To kaga ana karuwa, masu lalurar sugari suna karuwa. So yana da kyau cewa wanda suke da ciwon suga an lura da su yadda ba za su zama a cikin ƙoshin lafiya. Wanda ba su da shi kuma su kiyaye. Za a ce to su waye ne za su kiyaye? Wanda suke cikin hatsarin samun ciwon suga, wanda akwai suga a zuriya, babanka, mamanka, ko wani a zuriya yana da ciwon suga, ya saka kai kana hatsari. Aka ce to in gidan wani ya kama da wuta, sai ka sa ma naka ruwa. Na gaba kuma masu tsananin kiba za ka ga har tafiya ya kasa. Wannan suna cikin hatsarin samun ciwon suga. Wannan ya kamata su ga likita a koya musu yadda za su rage kiban nan. Na gaba kuma masu hawan jini su gyara jininsu,
masu damuwan cholesterol a bada magani, a daina cin jan nama ko abubuwa masu maiko da yawa. So muddin masu lalurar suga an lura da koshin lafiyansu, wanda ba su da ciwon suga amma suna cikin hatsari sun kiyaye, za ka ga masu lalurar suga yawansu ya ragu, kuma wanda suke da lalurar suga ko ciwon suga suna cikin koshin lafiya. Na ji daɗin bidiyon nan, a min like, a subscribe, kuma a sharing wannan bidiyon. Na gode.